mana da karatu, kuma malam insha Allah kamar yadda muka ce zai yi adalci wa abin da ake so a tattauna a kai. Muna fata a bashi haɗin kai saboda ainihin yi sauraro mai kyau, kuma wanda duk take da ainihin tambaya to tana iya samun abu rubutu ta rubuta abin da take da shi na tambaya, ta yadda za a iya ainihin gabatarwa malam lokacin tambaya idan ya yi. Malam zai gabatar da karatu, sannan daga bisani za a yi tambayoyi, kuma malam zai yi karatu da harshe guda biyu insha Allah. Zai yi da harshen Hausa, zai kuma yi da harshen Turanci in Allah ta'ala ya sa lokaci ya bayu. Allah ta'ala ya jagoranci. Malam sakatare ne na ainihin MSSN na AMAC, sannan kuma malam principal ne na makaranta a nan Maraba, wanda aka fi sani da Brighter Landmark ko Academy. To malam the principal ne, jagora ne a wannan makaranta. Allah ta'ala ya ma malam jagoranci cikin abin da zai faɗa, ya ba mu ikon tasirantuwa da amfanuwa da abin da zai faɗa. Ban sani ba shi malam da zai yi karatu a baya, da ya ce zai yi karatu akan as-sabr inda tarbiya. Musan malam ko zai amfani da wannan topic ɗin bane, ko kuma akwai wanda malam ya shirya mana na musamman wanda za mu ji in ya so daga baya. Allah in ya ba malam lokaci kuma sai a ji wancan. A gare ka malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكان غوديا da ya girma da yabo da buwaya da ɗaukaka sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa masu daraja da ƙima da falala, tare da waɗanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamansa da tausayinsa da jin kansa da amincewarsa ya ba mu dama da iko mu kai wannan rana ta Asabar. Zai kasance 4 ga watan
Rabi'i Thani, didda wasu suna gani uku ne yau ga watan Rabi'i Thani, shekara ta 1444 wacce ta yi daidai da 29 ga watan Oktoba, shekara ta 2022 miladiyan haihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam in ya inganta. Alhamdulillah maratan ukhra, godiya da yabo ga Allah karo ta biyu da ya ba mu dama da iko makai wannan lokaci, kuma muka samu daman halartan wannan muhadara da ƴan uwa suka shirya ƙarƙashin kwamiti na da'awa na wannan masallaci mai albarka. Wannan shine karo na farko da na zo wannan masallaci, duk da kasancewan abubuwan da ya shafi da'awa activities dinmu is within the circle of MSSN, saboda mukan yi dealing da ɗalibai ne ba da iyaye maza da mata ba, amma kuma idan bukata ta kama ta hakan, wanda la'alla bai zo ƙarƙashin tsare-tsare na ita ƙungiyar ɗalibai musulmai ba, to mukan yi ƙoƙari mu ga mun isar da saƙo daidai gwargwadon iko. Shi mai gabatarwa Allah ya yi masa rahama, duk da bai mutu ba tukunna, domin ai ba sai mutum ya mutu ba Allah yake masa rahama ko. Ya ce ya faɗa wasu dai abubuwa wanda ni ban san da su ba, ya ce na cika na batse, to ni da har yanzu ban ma ga cikan ba balle in batse. Ɗalibi ne daga cikin ɗalibai wanda kullum muke ƙoƙarin mu ga cewa mun ƙaru da ilimi, mun ƙaru da faɗakarwa, mu ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abubuwan da za mu ji. Maudu'in da aka bayar shine tarbiyya, haƙuri wajen yin tarbiyya, haƙuri wajen gabatar da tarbiyya, patience in terms of implementing tarbiyya. Wannan maudu'i wato haɗaka ne, abu biyu ne a ciki. Jiya da daddare bayan sallar isha ake sanar da ni cewa zan zo in gabatar da wannan karatu a nan, duk da tarin schedules da nake da su yau akwai abubuwa da yawa ƙwarai da gaske, yanzu wasu ma na ɗan yi suspending ɗin su ne na ce barin lallaɓo, duk da shi ɗan uwa Malam Faisal yana fama da rashin lafiya, to ni ma ɗin dai a lallaɓa dai jikin ake yi, kar ya zama biyu babu, ya sa ni ce to bari in yi walfauru da gaggautawa, faradin farilla ne in samu lallaɓo, ko da karatun awa ɗaya ka samu Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. To ƴaƴan uwa, mu sani gaskiya cewa tarbiyya aba ce mai tsadan gaske, kuma musamman iyaye mata tarbiyya tana hannunku ne, don zan iya cewa 60-70% na tarbiyya yana hannun iyaye mata ne, domin uwa ita ce farkon jami'a ga ƴaƴanta. Suka ce a mother is the first institution of her children, uwa ita ce farkon jami'a ko makaranta ga ƴaƴanta. Me yasa zaka ji idan an zo maganan yaren mutum sai a ce mai mother tongue? Me yasa ba cewa father tongue? Zamu yi me yake da suna, zamu yi protest a kai. Ya kamata tunda ana magana kan freedom of equality, to ya kamata in an zo sai a ce mother father tongue, ko kuma a fara kiran father mother tongue.
tunda rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Fa ma sai a ce mother tongue, dalili kuwa shine ita uwa ita take fara koya ma yaro yaran ta da yaran mahaifinsa in ta iya. Shi yasa malaman tarbiya suke ba da shawara dangane da lokacin aure, suka ce ana buƙatan namiji ya fi mace abu uku, macen tafi namijin abu uku, sa'annan su yi tarayya akan abu uku. Ba maudu'in aure muke gabatarwa ba da sai ka waɗancan abubuwan, to muhallu shahid kawai zan ɗauko abubuwa ukun da ake so su haɗu a kai. Malaman tarbiya suka ce akwai yare ya zama yaransu ɗaya. Idan ya kasance an samu communication gap, to zaman auren ma ba zai yiwu ba. Ya zama cewa an samu difference in language, ya zama shi Bahaushe ne, ita kuma Balarabiya ce, kuma shi ga shi wala saddaka wala salla, ba larabcin kwata-kwata, ita kuma ga shi ba Hausa, kun ga zamantakewan ba zai yiwu ba. To kun ga idan ya kasance sun yi tarayya a yare ɗaya, ko kuma ya zama cewa akwai yaren da sun yi tarayya a kai, da Allah kowa yana da yarensa, to zamantakewan za a ɗan ji dama-dama idan an kiyaye sauran kuma a ƙa'idoji na zamantakewa. To idan kuka duba za ku ga cewa ku iyaye mata kuna taka muhimmiyar rawa wajen child upbringing, wajen training ɗin yara islamically. Idan aka yi rashin sa'a, uwa ta zama ba ta gari ba, to possibility ɗin yaron ya zama na gari is extremely narrow, abu ne mai wahalan gaske. Saboda wani malami yake cewa innal irqadassas, lallai ita ɗabi'a tana naso, kaman heredity ne. Ai akan iya gadan kyakkyawan ɗabi'a ko mummunan ɗabi'a. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kashidunku da khudara addam, kashidunku da fulawa a juji. Sai sahabbai suke cewa wa mal khudara addam ya Rasulullah, menene fulawa a juji? A juji sai yake cewa al mar'atu saliha fi manbati su, mace ta gari ko kyakkyawa daga mummunan gida, wanda gidan da babu tarbiya. Tarbiya wata aba ce da take da wahalan gaske, wanda sai mutum ya kai zuciya nesa, kuma most of us we fail in that aspect. Gaskiya muna faduwa ƙwarai da gaske, responsibilities da ya ɗoru a kanmu na kulawa da tarbiya, gaskiya da yawan mu ba ma kiyayewa. Domin Larabawa suna cewa faqidu shay'in la yuqihi, wanda ba shi da abu ba zai iya bayarwa ba. Hausawa suka ce idan mutum ya ce zan baka kyautar taguwa, suka ce ka kalla ta wuyarsa. Yanzu shi har yana da kayan da zai iya sawa ya baka, idan har yana da shi fine, sai ka saurari lokacin da zai baka. In bai da shi, kaga you are just wasting your time, it's better kawai ka kyale shi ka je kai harkokin gabanka. To a mataki na farko, mu sani cewa tarbiya aba ce mai wahala, kuma tarbiya wajiba ce akan kowane uwa, kowace uwa da kuma kowane uba, lasiya ma su ku iyaye mata. Tarbiyan 'ya'ya yana hannunku ne,
idan ƴaƴa suka gyaru, it is from your own handwork, daga aikin da kuka yi ne. Idan yara suka lalace, then the deficiency is coming from you, zai zo daga gare ku ne. Shi yasa idan kuka duba za ku ga cewa hatta a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda suka rene shi mata ne masu tarbiyya, mata ne nagari, tun daga abin da ya ɗauko shayar da shi da kuma kulawa da shi. Yanzu bayan mahaifiyarsa ta fara shayar da shi, wata ɗauki shayar da shi Suwaibatul Aslamiyya, daga nan aka zo gurin Halimatu Sa'adiyya, daga nan aka tsallaka zuwa Ummu Ayman. Duk waɗannan mata ne na gari wanda an yadda da ɗabi'unsu da tarbiyyansu. Shi yasa sai ya tashi da tarbiyya ta gari, daman already naturally he has been guided by Allah. Allah maɗaukakin sarki tun karan fari ya riga ya halicce shi da shiriyan shi. Ba amma kuma waɗannan su suka taimaka. Idan aka samu uwa ta gari, to ita ta san yadda za ta ba da tarbiyya nagartacce. Hadithin Abu Huraira radiyallahu an, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ittifaqi wajen fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, فالإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في بيته وفي رواية في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع ومسؤول عن رعيته. وزال صلى الله عليه وآله وسلم yake cewa dukkanku masu kiwo ne, you are all caretakers, you are all shepherd, kuma dukkanku Allah zai tambaye ku dangane da kiwon da ya baku. Each and every one of you will be called to account regards to the flocks being given to him by Allah subhanahu wa ta'ala. Ya fara da al-imam, a leader is a caretaker over his people. Shugaba mai kiwo ne akan mutanensa, kuma sai an masa tambaya a kansu, sai ya gangaro. Namiji mai kiwo ne a gidansa, a husband or a man is a caretaker over his household, his family, and he will be called to account regards to the flocks being entrusted under his custody. Allah sai ya kira shi ya masa tambaya, an tsayar da shi a gaban Allah, na baka mata, na baka ƴaƴa, ila na baka jikoki, ya ka tarbiyantar da su, ya ka kula da su. Kuma ranan ba a yin ƙarya, mutum ba zai ma Allah ƙarya ba, domin da wata gaba ce a jikinmu muke faɗan ƙarya ko gaskiya, wace gaba ce? Ba baki ba? Hausa suka ce baki shi ke yanka wuya. To bakin nan da muke amfani da shi mu tsara mu shirga ƙarya, to bakin will be sealed, bima'ana za a ƙulla bakin, kamar yadda ake sa kwaɗo, aka sa kwaɗo a ƙulla ɗaki ko wani waje, ai sai an nemo key kafin a buɗe ko kuma a ɓalla. To shi kwaɗon da Allah zai sa ya ƙulla bakunanmu, it is a spiritual padlock, kwaɗo ne da ba wanda ya isa ya nemo key ɗin da zai buɗe shi, sai shi kaɗai Allah. Yasa a cikin suratul Fussilat in ban manta ba, Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, ko suratul Yasin. Yau nakhtimu ala afwahihim, za mu ƙulla bakunansu, wa tukallimuna aydihim, sannan hannayensu su yi mana magana, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, ƙafafuwansu
su tabbatar su ba da shaida dangane da abin da suka aikata. To sai ya gangaro manzon sallam zuwa ga mace yace wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace mai kiwo ne a gidan mijinta. Kiwo bi ma'ana tarbiyyar yara, yaya kika kula da ƴaƴanki, yaya kika ba su tarbiyya. Idan kin san tun a matakin farko you lack Islamic training, then you have to go and seek for that. Sai ki je ki nemo tarbiyyar matukar kin san ba ki da shi, domin nemowa ake in babu sai aje a koyo. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ita mace mai kiwo ne a gidan mijinta, sannan sai Allah madaukakin sarki ya mata tambaya dangane da ƴaƴanta, domin yanzu you are the assistant head in the house, ke ce mataimakiyan shugaba, the head is the husband, shugaban shine miji, assistant ke ce. Kuma mun sani cewa in the absence of shugaba, then the in the absence of the head, then the assistant will now take over. Idan shugaba baya nan, to ita shi mataimaki ko mataimakiya sai ta zama ita ce shugaba. To duk lokacin da mijin ke stepping out of the house, you just have to know that you are now the leader of the house. Ke ce shugaba, ko wata matsala ne ta faru an tashi yara ke za su zo samu, saboda baban he is not at home. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira ki a tsayar da ke a gaban Allah miki tambaya dangane da kiwon da aka baki. Idan Allah ya tsayar da mu a gabansa, wace amsa za mu iya bayarwa idan har mun yi failing wajen ba ma yaran mu tarbiyya? Kun ga akwai matsala, and the major problem is that Allah ba zai dawo da mutum duniya ba domin ya gyara. It is too late, suka ce too late to cry when the head is already cut off. Lokaci ya ƙure da mutum zai yi kuka bayan ga kan da za ka yi kuka da shi a ƙasa, to da wani gaba za ka yi kuka, kaga babu. To idan muka haɗa tarbiyya da haƙuri kamar yadda maudu'in aka bayar, duk da na ce muku kowanne yana cin gashin kanshi ne, ni zan iya cewa ma wannan ma kaman gabatarwa ne, introduction ne akan topic ɗin, don ni har yanzu ban ma shiga cikin topic ɗin ba. Idan muka ce za mu haɗa su guda biyu, sai mu ce to tarbiyya ta hanyar kulawa da ƴaƴa a keɓance, ta hanyar kulawa da waɗanda suke ƙarƙashin ka matsayin ka na shugaba a faɗaɗance, sai mu ce abu ce da take da wahalan gaske. Ba za mu fahimci cewa kulawa da jama'a ko shugabantan al'umma ko ba su tarbiyya abu ce mai wahala, idan muka kalli siyakin ayoyi shidan farko na suratul Muddathir. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ka lulluɓa da bargo, kum fa anzir, tashi kai gargadi, wa rabbaka fakabbir, kuma ka girmama ubangijinka, wa thiyabaka fatahhir, kuma tufafinka ka tsarkake shi, war rujiza fahjur, gumaka ka kaurace musu, wala tamnun tastakbir, kada kai kyauta kana mai neman ƙari, wali rabbika fasbir, dangane da umur al'amara ko umarni na ubangijinka sai kai hakuri. Ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mataki na farko sai da aka ce masa me yayi hakuri, saboda umarnin da Allah zai bashi umarni ne da wasu suna da wahala, wahala ta wace hanya? Wahala ta wajen isar da saƙon ga mutane su karɓa, domin al'umma
za su masa bore, za su juya masa baya, za su zage shi, za su mai kazafi, za su ci mutuncin shi. To amma me fasbir, kai haƙuri. Shi yasa dangane da muhimmanci da darajar haƙuri a cikin Alƙur'ani, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci kalma ta sad ba ra sabarako so 92. Inji Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Abu Hanifa, ɗaya daga cikin su na manta, amma ɗaya daga cikin su yayi wannan magana. Saboda girma, tunda in ka ɗauko daga suratul baqara ka gangara har zuwa nasi, zaka samu kalman haƙuri. Allah dinga maimaitawa, ya ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis-sabri was-sala inna allaha ma'as-sabirin. Ga irin su, wabashiris sabirin alladhina idha asabatum musiba, ya ayyuhal ladhina amanu isbiru was-sabiru warabitu wattaqullaha bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u allaha wa rasulahu wa la tanazaw fa tafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna allaha ma'as-sabirin. وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. فَإِرْنْ سُوْ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ. فَإِرْنْ سُوْ فَصَبْرٌ جَمِيلٌ. ده سنن ده وا قرآن سبو دمي جرما ده مهمان چن حقول حقوري با وي كوي وجنبا ده تربية اكي بكاتا باك. انا بكاتا حقوري ازمن تكي وان دونيا ماذا باكي ده. Idan baka yi haƙuri ba, to ba za ma ka iya jin daɗin zamantakewar duniyan ba. Akwai wata magana da Hausawa suke cewa mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha romansa. In ji wani ya ce, to ni na ga an daɗe ana maganan nan, amma ni har yau ban ga an dafa dutsen ba kuma an sha roman. Ya ce, tun muna yara ake cewa mai haƙuri shi yakan dafa dutse har ya sha roman. To amma ni har yau ban ga an dafa dutsen an sha roman ba, kuma an ce mai haƙuri zai iya dafa dutse ya sha roman. To ai proverb ce ko karin magana ce. Abinda ake nufi, wanda ya yi haƙuri zai cimma nasara. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'lam anna an-nasra ma'as sabr, ka sani cewa lallai haƙuri yana tare da nasara, ko nasara yana tare da haƙuri. Matuƙar kina so ki ci nasara wajen tarbiyyantar da yaranki, you have to endure, you have to be patient enough. Dole sai kin yi haƙuri. Saboda matuƙar baki haƙuri ba, to wallahi tarbiyyan zai miki ba ma yaran tarbiyyan zai miki wahala. Saboda su yara naturally haka Allah ya yi su, they are stubborn. Haka Allah ya yi su, yara tun suna ƙanana suna da rashin ji. To idan ke uwa baki da haƙuri, za a samu matsala. Ai shi yasa daga cikin abin da ake so ke mace ki fi mijinki shine haƙuri. Idan kin fi mijinki haƙuri, you can tolerate his nonsense, you can also tolerate the nonsense of his own children. Amma idan shi ne ya fi ki haƙuri, to za a samu matsala, zamantakewan gidan ba zai yi ba. Saboda shi ba da shi baya zama da yara a gida, ke kuma ba ki da haƙuri, kin ga kenan me yara sun shiga tara ba uku ba, da sun yi abu a buge su a kai duka. Akwai uwar da na sani, that was 2009 ko 2010, ita a dole ga mai zuciya, idan yaron ta yi abu sai ta ɗauko wuƙa ta tsorata shi, ta ce za ta yi yanka shi. To wallahi akwai ranar da sai da ta yanka shi ɗin kuwa, wallahi ta yanka shi, ta ji masa ciwo sosai. To kun ga gajan haƙuri, rashin haƙuri ya jawo haka. Matuƙar za a yi ma yara tarbiyya, to fa sai an yi haƙuri, domin za su ɓata ma mutum rai. Wani lokacin ma sai ga wai yaron kawai shi yake so ya nuna ya fi ka wayo, musamman idan aka yi rashin sa'a
su yaran sun yi karatun boko ko they are on the process suna karatun boko amma su iyayen ba su yi ba to fa iyaye sai kun yi hakuri dan su suna muku kallon ba kuma waye ba yanzu ba kuma san me duniya take ciki ba su yanzu they are now civilized who uncivilized people ne your era has expired zamanin ku ya kare so daga su ne yanzu su ne yan zamani they are children of nowadays to daga bari su nuna muku wayewa to ana bukatan sai kin hada da hakuri da hikima wajen tarbiyantar da yara kuma shi hakurin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da Allah ya taba bawa wani bawa khairun ko khairan wa awsa'a min as-sabr da yafi al-khairi yafi alwa sama da hakuri duk mutumin da Allah ya bashi hakuri to wannan Allah ya bashi wani irin kyauta ce ta musamman mai girman gaske whoever Allah subhanahu wa ta'ala has blessed with patience and perseverance Allah subhanahu wa ta'ala has given him a special blessing wata kyauta ce ta musamman daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba kowa bane zai iya jurewa ba kowa bane to amma wajen kulawa da yara sai an yi hakuri an kai zuciya nisa musamman ma dai tarbiyyar mace yafi wahala akan ɗa namiji tarbiyyar ƴaƴa mata yafi wahala ga ku iyaye mata saboda tana kallon ai yanzu tsayina ya kai daidai da na mama don ba wasa ba sai ki zama wata ƙwarya ƙwaryan kishiyarta a gida tana competing da ki tana gani yanzu ai tsayin ku ya je daya saboda haka ita ma wata doka ce a gidan ana ita ma za ta iya bada doka abi to duk irin waɗannan sai kun kai zuciya nesa idan kuka duba za ku ga annabi Yaqub alayhi salam dangane da issan annabi Yusuf alayhi salam wajen tarbiyantar da yaran shi he has faced many challenges trials tests and tribulations ya fuskanci kalubale jarabawa ta rayuwa ta bangarori mabambanta yana da yara su 11 annabi Yusuf da dan uwansa mahaifiyansu daya sauran kuma su tara mahaifiyansu daban kamar yanda yazo a tarihi sanin sunansu ba shine yake da muhimmanci ba yanzu kun ga sai a ce Yusuf tare da dan uwansa Bunyamin ko dan sai a ce babban su shine Lawi a ciki akwai Yahuza akwai wane ne akwai wane duk waɗannan sunan Isra'iliya ne babu hadisi ingantacce ko aya da ya tabbatar da waɗancan sunaye in ba annabi Yusuf din ba anan a wannan gaban yana da kyau duk sunan da za mu sa ma yaranmu Allah mu yi kokari mu dinga tambayan malamai fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun mu tambayi malamai we have to ask the Islamic scholars on issues related to Islam and even our entire life duk abinda muka sani yana da alaka da rayuwarmu ko da musulunci mu tambayi malamai saboda sunayen da kuke sawa yana da tasiri akan ƴaƴanku ba shine ba wani bahaushe an masa haihuwa ƴan uwa musulmai suka ki tallafawa sai wani inyamuri ina ga ko Emeka ne ko John ne John ko
ya zo ya taimaka. Kenan ranar suna aka zume sunan yaro yake sunan shi John. Aka ce yaya, ce a to shi ne ya siya rago ya kawo buhun shinkafa ya ba da kuɗin cefa ne saboda aka kawai na mai takwara. Ba shi kenan ban zauna lafiya case close. Saboda to ku musulmai kun ki taimakawa. Tunda John ya zo ya kawo gudunmuwa shi kenan ba za a samu takwara ya samu namesake. To lokacin da mutum zai sa suna, ya sa suna mai kyau domin suna yana da tasiri. Ba zan manta ba, bari mu buga misali da ni kafin mu je kuma cikin hadithai. Ni karan kaina sunan nan da aka samu na Nura ko Nuruddin. Kakata ce ta yi suggestin cewa ga sunan da take so a samu. Sai ina ga ko shi mahaifina ko kanin shi sai yake tambayan ta me yasa kike so a sa mai Nuruddin. Tace ina so ya zama hasken addini ne. Sai daga baya mahaifina yake gaya min saboda duk a cikin ƴaƴansa ni kadai ne aka haifa a gurinta, ma'ana a can ƙauye musamman aka je aka haife ni bayan wasu shekaru na bar wajen. To sai daga baya yake gaya min yace to kaga wancan abin da ta faɗa ya fara binka. Sai to Allah ya sa, amma dai har yanzu din ba hasken addinin ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja ma wasu daga cikin sahabbai suna. Duk wannan yana daga cikin tarbiyya, kar mu manta. Yanzu idan na tambaye ku, bari mu gwada mu gani, mu ga masu zuwa Islamiya da kuma wanda ba sa zuwa, inda ina kyauta san duk ana zuwa insha Allah. Masu rike karatu da wanda ba sa rikewa, kun san yanzu matsalan ba wai zuwa Islamiya ba ne, rike karatun ma jidali ne. Abubuwa sun yawa. Menene asalin sunan Abubakar As-Siddiq? Me asalin sunansa? Kafin manzo Allah ya bashi suna, me asalin sunansa a lokacin jahiliya? Mun ga yi shiru ko? Asalin sunansa Abdul Ka'aba, bawan ɗakin Ka'aba, asalin sunansa kenan. A je a karanta littattafai dangane da sahabbai, Ar-Rijal wa Nisa Haular Rasul, da su irin sauran littattafai na tarihi, irin su Nabiyur Rahma, duk za a samu irin waɗannan bayanai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi annabtaka, sai ya ce kai sunanka ba Abdul Ka'aba ba, anta Abdullah, kai bawan Allah ne. Don haka kafin musulunci sunan shi Abdul Ka'aba, bayan musulunci sunan shi Abdullahi, Abubakar da ake sa masa ko da ake kiransa kinaya ce ko mu ce alkunya ce, title ne. Sannan As-Siddiq ma title ne, domin Abu Bakrin ɗayan biyu kamar yadda malamai suka bayani suka ce Abu Bakrin yana ɗaukan baban budurwa, tunda yana da ya nana Aisha radiyallahu anha As-Siddiqatu bintu Siddiq zawjatu Siddiq. Wato nana Aisha ƴar gata ce, ita mai gaskiya ce, babanta mai gaskiya ne, kuma mijinta mai gaskiya ne, kuma matar annabi a cikin aljanna. Wanda yake santa ya rabauta ya tsira, wanda yake kinta ya hasara duniya da lahira. To sai yake kiran shi Abu Bakrin baban budurwa, tunda tana budurwa ƙarama, manzo Allah ya aure ta. Wasu kuma suka ce a'a,
Bakrin ɗaya ne daga cikin sunayen ƙananan raƙuma. Mun san sunan raƙumi, me ake kira raƙumi da Larabci? An yi shuru. Ya da Turanci ne za a ce kamel, kowa ya sani. Da Larabci jamal, masculine ɗin kenan. Feminine kuma annaqatu. Babu jamalun jamalatun, babu jamalatun, sai dai jamalun annaqatu. Amma akwai baqarun baqaratun. To akwai ana kiran kuma ƙaramar raƙumi bikrun. To sai ake kiran shi da Abu Bakar bi ma'ana ma'abuci ƙaramar raƙuma, saboda yana son kiwon raƙuma a lokacin. Ai, kamar yadda ake kiran Umar bin Khattab Abu Hafsin, ko? Yanzu na tambaye mu, yana da yaro ko yarinya ne sunan shi ko sunan ta Hafsin? Menene Hafsin? Zaki, lion. To, me yasa ake kiran shi da baban zaki? Saboda jarumta. Jarumtansa. Ƙarfinsa da kuma jajircewansa akan gaskiya. To kun ga shi Abu Bakar As-Siddiq, kafin Musulunci sunan shi Abdul Ka'ba, manzo Allah ya canja mai suna, saboda suna yana da tasiri. Sannan shi Abdurrahman bin Sakhrin, wani ne Abdurrahman bin Sakhrin? Na faɗe shi fa a cikin karatun nan, na jawo hadithin da ya karɓo. Abdurrahman bin Sakhrin wani ne a cikin sahabbai? To, an yi shiru. Shi ne Abu Huraira. Shi ne Abu Huraira. Duk wanda ya karanta nan littafi kusa arba'unan nawawiyya zai gani. Kaga an sa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhrin. Za ku sahabbai ana kiransu da alkunyansu. Yanzu ita karan kanta na Aisha ai tana da alkunya. Menene alkunyanta? Ummu Abdullah. Kun ga ba ta taba haihuwa ba ko? Amma Abdullahi dan wane ne? Dan ƴar uwarta ce Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. To suna yana da tasiri ƙwarai da gaske. Suna yana da tasiri. Shi yasa in za ku sa suna yana daga cikin tarbiyya, ku duba sunan da ya dace da 'ya'yanku kusa. Sannan tarbiyya, kikan fara yin haƙuri wajen tarbiyya ne tun kafin ki aure baban mijin, baban 'ya'yanki, ma'ana mijinki. Za ki haƙuri ne wajen ƙila qualities ɗin da kike so ya zama yayi acquiring, yayi possessing, bai cika su ba. To tun daga nan, turran gini turran zane, from the starting point, daga nan ake yin haƙuri. Maybe ke kina son miji mai kuɗi, mai wadatan gaske, na zo a gani. To sai ki yi haƙuri, ki ɗauki mai addini, ki haƙura da wancan da yake da kuɗi ba addini, domin bai san darajanki da kimanki ba. Kuma that is what is happening in most of our matrimonial homes. Abinda yake faruwa kenan a gidajen auratayya. Hausa suka ce duk wanda ya hau jirgin kwaɗayi, to labudda zai sauka a tashan wulaƙanci. To haka abin yake. Za ki fara haƙuri ne tun daga neman mai shi ko accepting proposal na shi mijin. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wa fi riwayatin wa fasadun 'arid. Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku,
neman auren yarku to ku aura masa ku bashi wannan aure in ba ku yi haka ba za su samu fitina a doran ƙasa da kuma fasadi mai girman gaske to kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bamu me solution tun a matakin farko he has given us the remedy ya riga ya bamu magani prevention is better than cure to ya riga ya bamu prevention din nan tun rangini tun ranzani kafin ma a shiga gidan a nemi mafita that doesn't mean cewa you can avoid silly misunderstandings no wannan they are natural ba zai yi kuma dan kin samu mai addini a ce ba za a samu rashin jituwa ba ko dan rigima yau da gobe wannan tsakanin harshe da hakori ma akan samu misunderstanding ko wata rana hakori ya ciji harshe ko wata rana shi ma harshe ya buge hakori to haka dai suke ta yi dai so irin wannan silly misunderstandings din ba a rasa su to dan haka hakuri wajen tarbiyya tun a karan fari tun lokacin da za a nemi mijin abokin zama me yasa turawa suke cewa life partner abokin rayuwa kwarai da gaske because what is expected of every spouse is to get married with the purpose of still being together even in paradise ayi aure da niyyan auren nan a ci gaba da zamantakewa a hadu har a cikin aljanna wannan abin da ya kamata kenan Islam will never encourage you to get married later on you'll be divorced Musulunci ba wai yana cewa mutum ya aure bane dan daga baya a rabu a wannan this is not the teachings of Islam wannan ba karantawar musulunci bane me yasa Qur'ani zai ce maka wa sahibatihi wa akhi kun ga sahibatihi his companion abokiyarsa saboda ana so a duniya ayi ma Allah biyayya kuma sannan a mutu a tafi gidan aljanna me yasa Allah ya haramta ma musulmai musamman sahabbai auren matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu saboda me su zama matan shi har a cikin aljanna wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada farko yadda ku auri matayen shi har abada saboda me matan shi ne aljanna to wannan shine makasudi wannan shi ma abu ne da ya kamata mu fahimta yawan sake-sake is not the teachings of Islam high rate of divorce is totally contradicting Islamic teachings yana sa wannan saba ma karantar musulunci ne to idan ya kasance a mataki na farko you have to be patient in terms of choosing your life partner to yanzu kin fara taka mataki na hakuri wajen tarbiyya then you know you alone cannot do it ke kadai ba za ke tarbiyyan yaro ba ku biyu ke da mijin ba za ku iya but ku za ku bada kaso mafi tsoka 80 to 90% na tarbiyyan yaro yana hannun ku ne makaranta tana da kasonta and then society also take its own part inda kuke zama community da kuke zama su ma suna da nasu kasan to shi yasa tun a mataki na farko sai hakuri mataki na biyu zamantakewanki da shi mijinki hakurin da zaki zai taimaka miki wajen tarbiyyantar da yaranki domin idan hakuri ya bi jikinki to shikenan kin ci sa'a ke nasara to da kina hakuri da shi mijin ya miki kaza ya miki kaza ki hakuri even though we know there are some things that cannot be endured akwai abin da ba za a yi hakuri akan su ba maybe miji ne bai da aikin yi sai duka sai barin ki da yunwa musulunci bai dada ki tsaya ki hakuri ba domin wala tulqu bi aidikum
ila tahaluka, zaki zauna da yunwa ki kashe kanki ne, zaki zauna ita dukanki wata ran ajali yayi kira ya ƙara saki, musulunci bai ce ki zauna ki hakuri da wannan matakin ba. Shi yasa a zamanin manzon sallam a wata mata, to Allah san ban manta ba, Hindu sai ta samu manzon Allah, saboda akwai wanda suka yi proposing za su aure ta cikin sabai. Sai manzon sallam yake ce mata, to wane dai yana da kuɗi, amma kuma a afwan wani bai da kuɗi, sannan kuma yana dukan matan shi, amma kuma yafi wani karatu, wani kuma yana da kuɗi, to sai ki duba ki ga wanne ne. Kaga ai ba wacce za ta yadda ta je gun wanda yake duka, ko saboda ai ba jaka aka kai masa gida ba, mutum aka kai masa. To saboda haka a mataki na farko, hakurin da kika yi da mahaifinsu shi zai taimaka miki wajen tarbiyyar yaran ki, ki hakuri. Na fara kawo mana kisan annabi Yaqub alaihi salam dangane da ƴaƴan shi. Annabin Allah ne, amma ku duba yanda ƴaƴan shi suka caja masa kai, suka caja masa kwakwalwa, suka zo suka same shi bayan sun je sun zauna sun yi meeting, suka ce inna bana lafi dalalin mubin, babanmu yana cikin bata mabayyani. Me yasa? Saboda ya fi son Yusuf da dan uwan shi. Idh qalu la yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Ya fi son Yusuf da dan uwan shi. To sai aka zauna conference and close door meeting, suka ce uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubb yaltaqithuhu ba'd as-sayarati in kuntum fa'ilin. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Sun je sun gama meeting, sun gama abin da za su, sai suka hada baki, sai suka san baban, suka ce to akai baban mu, me yasa ba za ka amintu da mu ba dangane da Yusuf, ya za ka kullum mu muke zuwa mu kiwo? Wato a cikin wannan labarin zamu fahimci yanda ƴaƴa suke, kuma zamu fahimci yanda zamu zauna da su, kuma mu yi hakuri da zamantakewa da su. Suka ce to arsilhu ma'ana ghadan, ka aika shi tare da mu gobe, yarta' wa yal'ab, ya je ya dan yi kiwo shi ma, ya dan yi wasa, insha Allah ba za a samu matsala ba, za mu kula da shi. Ai mu masu mai nasiha ne, mu masu kulawa da shi ne. Yace inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Baban ya ji a jikin shi, yace yana bakanta min rai, ku tafi da shi, na farko zan yi missing din shi, na saba yana kusa da ni, ya sa ni dariya, ya sa ni farin ciki. Haka yake a cikin ƴaƴanki, dole zaki samu ɗaya daga cikin wanda you are inclined to him or her, wanda zuciyanki ya fi karkata ga wannan yaro, kuma mostly kuma it depends on the obedience, yanda yaro yake miki biyayya ko take miki biyayya, wannan natural ne. Ba mutum, someone cannot avoid himself, cewa wai dole sai kin daidaita soyayyar da kike mai ƴaƴanki daidai wa daida, it's not possible. Aisha sa ko dangane da su mazaje da Allah ya halatta mana auren mata sama da ɗaya, me Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, amma dai fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Walan tastati'u, didda dai su wasu malaman lugha suka ce lan abadiyan, amma ba musallama musu ba, domin akwai lan wacce ba abadiyan ba. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku taba iya daidaita soyayyen da kuke ma matan ku ba, walau harastum, koda kun so yin haka.
ba za ku iya ba. Haka zuciya take, daidaita soyayyan mutane a zuciya ba zai yiwu ba. Ai sai aka tambaye manzon Allah, wa kafi so a cikin mutane? Yace me? Nana Aisha. Aka ce masa a cikin maza fa yace Abiha, babanta. Ba za a iya daidaita soyayyan ba, haka idan take. To amma duk da haka sai Allah ya ce fala tamilu, dan wasu matan sukan yi amfani da wannan ayat, sai to ba gashi Allah ma ya faɗa ba, ba za a iya daidaita soyayyan ba, to ba shikenan sai hakura da guda ɗaya ba, sai ka ce dole. Yanzu sun samu aya da take goyon bayan su ko? To ni ban kawo dan ya goyi bayan ku ba. To sai Allah ya ce fala tamilu kullal maili, kar ka karkata dukkanin karkata, fatazaruka kal muallaka, sai ka barta kamar wacce aka rataye, like a woman that is been hanged on the roof, kamar matar da aka rataye ta a jikin garu a saman ainihin wato roof. Allah ya ce a'a, kenan ka fi son wacce, amma that should not warrant you to do injustice, kar hakan ya sa ka yi rashin adalci. Ai adalci, aidilu huwa aqrabu littaqwa, ai adalci, adalci shine kusa da tsoron Allah. To haka shi ma annabi Yaqub, kun ga annabin Allah ne, amma his heart has inclined to prophet Yusuf alayhi salam, zuciyar shi ta karkata ga annabi Yusuf. He chose to be with him all the time because of happiness, joy and peace of mind. Ya fi so yana tare da annabi Yusuf ko da yaushe. To amma waɗancan yara, ana so a gaya muku fa, a cikin ƴaƴan ku fa, a cikin ƴaƴan da kike da su fa, akwai waɗanda suna ma wani daga cikin ɗan uwansu ko ƴan'uwansu hasada. You know how to handle the issue. Kun ga sai mutum ya yi haƙuri. To annabi Yaqub ya ce ina tsoro kada kyarkeci ta cinye shi, sai suka samu me? Sai suka samu weapon, yanzu sun samu makami a nan, sun samu satan amsa. Wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu, to tunda yana tsoron kyarkeci shikenan, yanzu in mun je mun wurga shi a cikin rija, sai mu dawo mu ce kyarkecin nan da kake tsoro ita ta cinye shi, kaga shikenan. Wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun, suka ce qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun aba inna idhan la khasirun, a ce kyarkeci ta cinye shi, gashi mu usba mutane ne masu ƙarfin gaske. Sukan ce malai, suka ce ana kiran mutane usba idan ya kasance ba su kai goma ba kuma majiya ƙarfi ne, shine usba. Suka ce daga goma zuwa sama akan iya kiran su jama'a. To wannan kuma wani ka'ida ne, ba ka'idar Larabci muke magana a kai ba. To amma da ƙarshe dai muhallu shahid, me ya faru? Waja'u abahum isha'an yabkun, qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Shine muhallu shahid da nake so in kai mu. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, da suka je suka yi abinda suka yi, suka zo suka ce baban mu fa annabi Yusuf an samu matsala, kirkicin nan fa ta cinye shi, muna can muna wasa, an samu matsala. Suka zo da rigan shi na ƙarya, da jinin ƙarya, riga ne ga ta nan lafiyan ta kalau, ba yayya ga ta ba kike ta ta ba, kuma ga jinin kirkece a jikinta. Sai ya fahimci abin duk dabara ce kawai da hasada, shi ya san me suka aikata, amma bai yi reacting ba, domin yanzu bai da fact da zai tabbatar da abin da suka aikata kuskure ne. Kuma Allah ya ki sanar da shi, domin ana so annabi Yusuf din ya bar wannan kasan zuwa wata kasa daban. Yasa idan Allah ya ce zaka zama, to kwanta da hankalinka, ba wanda ya sai hana ka zama. To da kashi sai ce fa sabrun jamil, haƙuri mai kyau, mana ni zan yi haƙuri mai kyau, haƙuri zan yi mai kyau. Kun ga haƙurin da ya ce zai yi shine na me?
na ci gaba da ba su tarbiya kada ya fushi da su ya tsine musu su lalace sai ce zan yi hakuri hakuri mai kyau kuma wallahu almusta'anu ala ma tasifun Allah mai taimako ne akan abin da kuka aikata zai taimaka min ya bani mafita ya kun ga annabi yaqub alaihi salam kenan yayi hakuri da dabi'un ayyansa dan haka ke a matsayinki na uwa ƴaƴanki dole a same su da different characters wala yazaluna mukhtalifin mutane ba za su gushe ba suna sabani wannan fahimtar shi daban wannan ilimin shi daban wannan basiran shi daban wannan hikiman shi daban to a matsayinki na uwa hakuri zaki yi da dabi'un ƴaƴanki akwai yaran da shi kawai haka Allah ya lice shi yana da zuciya tit for tat in ka ce mai kula zai ce ma chas chas ba chas ba ma to irin wannan sai kin san yanda zaki zauna da shi ki hakuri da shi wato akwai kyautatawa da zaki dinga masa ki canja shi shine larabawa zan kawo wannan ne saboda da dama daga cikin mu muna misunderstanding din hadithin ko kuma muna da wata fahimta ta daban dangane da maganar wasu suna cewa hadithi ne jubilatul qulubi ila hubbi ala ku ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asa ilaiha to ba hadithi bane ba hadithi bane maganar larabawa ce kuma maganar tana da kyau an gina zuciya akan ta su wanda ke kyautata mata ta kuma ki wanda ke munana mata kuma haka Allah ya faɗa wanda yake makiyinka in kana kyautata masa kyautata wannan zata zama me zata zama shi wanda da yake munana maka nan kyautata wanda kake masa zai koma ya zama me mataimakinka masoyinka ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم أما كما وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم ونقاشي سيأني هكولي سيكاي هكولي كاسم وانفاك مكي ينكني ينسم وانا يارم بأي أجم مغانا amma da kyautatawa da hikima da basira da yin nasiha a hankali har ya dinga gyarawa yara Allah zai iya jarabtanki kina ta kokari wajen tarbiya amma sai kiga ɗaya ya fandare ko biyu sun fandare kake ce kai ina gaza barin tuna miki annabi Nuhu alaihi salam ɗansa me sunan ɗansa da ya bijire yawa dama na san za a ce kal'ana to shi ma a isra'ila aka samo shi ba samu hadithi ba domin muhallu shahid din bijire wanda ɗan yayi ake so mu kula da shi ba wai sunan ɗan ba an gane ko hatta su habila da kabila duk su suka sanya musu ba hadithi ba ne da qur'ani ya sanya musu saboda haka duk irin waɗannan sunaye da babu tabbaci qur'ani ko hadithi barinsu shi ne ya fi kar ka je ka sa ma ɗanka sunan ila wani kasur gumin aljani baka sani ba sai ga gaba ɗaya ka gagara gane kanshi mutum shedan shedan ko aljan to saboda haka annabi Nuhu alaihi salam yace ma ɗansa ya bunayyarka ma'ana wala takum ma'al kafirin ya kai ɗana zo ka zauna tare da mu kada ka kasance tare da kafirai dan annabi Nuhu alaihi salam could you imagine annabi Nuhu dey spending 950 years yana wa'azi amma kuma sai Allah ya jarabce shi da ɗansa da matarsa suka ki karɓan gaskiya gane matan can ƙarshen suratu tahrim ko daraballahu mathala lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin to a wannan kuma cikin suratu Hud yace masa ya bunayyarka ma'ana wala takum ma'al kafirin sai yace ma babansa sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'
yace baba kwantar da hankalinka ga wani katan dutse can zan je in hau zai kange ni zai hana ruwa ya shanye ni. Annabi Nuhu yace masa la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawj fa kana min al-mughraqin. Shikenan ruwa ya halakar da shi. Annabi Nuhu yace rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka al-haq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah dana yana daga cikin iyalaina kai tsaye yana jin nauyin yace ya Allah a daga masa kafa kar amai azaba amma yana jin nauyi ya fada ma Allah haka sai biyo ta dabara ya Allah dana yana daga cikin iyalaina wa inna wa'daka al-haq alqawlinka gaskiya ne wa anta ahkamul hakimin kai ne mafi iya hukuncin masu hukunci sai ya shiru kuma Allah ya san me yake nufi. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Kun ga amsan da dazan da nace Allah ya mamalan rahama to kaga ta fito anan eh mun samu amsan yanzu ba sai mutun ya mutu ba ki roka masa rahama. Da kuma karshen suratul baqara ko ughfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. So da haka annabi Nuhu ya nemi tsarin Allah shikenan case close ko yaron ya rasa shi shikenan dan wuta ne ba magana aljanna saboda ya mutu ba musulmi ba. To Allah zai iya jarabtan ki sannan ina so in sake jawo hankulan mu wajen tarbiyyar yara sai mun yi da gaske kar mu daga kafa no compromise. Kada ki compromising ki ce nayi ni na magaji a kake gaji ibada ce mai zaman kanta tarbiyya so you shouldn't get tired ki dage ki daure ki ci gaba da yi ai tarbiyya aba ce mai tsada yasa maza sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da uba zai bar ma ɗansa sama da husnul khulq kyakkyawan ɗabi'a tarbiyya kenan. Uba ya mutu ya bar ma yaya dukiya wannan bai yi gwaninta ba bai yi bajinta ba ga dukiya amma ba tarbiya shine beautiful nonsense din ai ba amfani saboda dukiyan za su ba nan ba uba ya mutu ga ƴaƴansa fa sai aka zo aka samu ƴaƴan ya bar dukiya. Aminin baban ya ce mun yi wani kasuwanci da babanku dan haka ina bin shi kuɗi naira miliyan 13 ko wani abu makamancin haka ko miliyan 20 da wani abu ne saboda haka na ce bari zo muku bayani. Suka ce allambaran ba za mu ba da kuɗin nan ba sai dai a je kotu suka ƙi aka tafi kotu. Alƙali ya ce to kai menene shaidan kai ce ban da shaida Allah shine shaida na amma in sun ce ba za su bayar ba shikenan a bar magana. Aga ka daga jin magana nan ka san me gaskiya ne shi ko sai fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabba wala taktumu shahada. Musulunci ya da da irin wannan in kun amintu da juna lokacin ba sai kun yi rubutu ba akan bashi shine wala taktumu shahada you should write the testimony witness maganan a'a tsakaninku da Allah Allah ya zama shaida. To shikenan suka ce wallahi ba za mu bayar ba Allah baran yasa ku ba mu ƴaƴanku tarbiyya yanda in kun mutu su za su nemo kuɗin su su biya muku bashi ba na kun ba ma da kuka bari suke biya muku bashi sai aka samu wani yaro zakka kun san duk yanda al'umma za ta lalace ba kowa bane zai lalace yasa manzo Allah ya ce man qala halakan nas wa huwa ahlakahum duk wanda yace mutane su lalace gaba ɗaya ba na ƙwarai to shine yafi kowa lalacewa ai duk lalace kristoci Allah ya ce me laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yazudun cikin suratu ali imran. Aka samu yaro ƙwara ɗaya da ya fita zakka sai yace ni zan biya ma babana bashin daga cikin kuɗina sai shi zai biya kuma shine karamin cikin su wannan shine karamin su babban su ai small but mighty yace zai biya ashe wani mai kuɗi shi ma ya zo case din a kotu yana zaune yana kallon abin da yake faruwa
yaga yanda yaran nan suka iyadda su biya wa baban su wannan bashin suka turje shi kuma wannan karamin cikin su yace zai biya so da mai kudin nan yana kallon abin da yake faruwa sai alkali yace to idan fa tunda kudin ka kaman in ban manta miliyan 20 or there about na kudin yaran 26 ko shi kuma yaran shi kuma bashin nawa okay bashin miliyan 26 gadan yaran kuma miliyan 40 na'am jazakumullahu khaira to sai alkali yace idan aka cire miliyan 26 kudin ka zai rage miliyan 14 ba ka yadda yace ba matsala na yadda ka yadda eh shikenan aka ba to ashe wani mutum yana zaune yana ganin abin da ke faruwa yana tashi yace to ni kuma alkali zan iya shiga cikin case din aka ce ba matsala zaka iya tofa albarkacin bakin ka yace to ni kuma a shaida ko na mutu a rubuta idan na bar nan zan je gida zan ba ma yaran nan kyautar naira miliyan 100 yace saboda yanzu na ga ishara a ƙasa lalle ya kamata in koma gida in duba ɗabi'un yara na su man dora su akan turba mai kyau to irin yaran da muke da su kenan yanzu akwai da wallahi wani za ka kawo takardan ga shaida nan ga evidence an karba kuɗi rana kaza ce wallahi babu wa yace je ci bashi shi ya ci ma kanshi wallahi ba za mu biya ba Allah za su ce wallahi ba za su biya ba don haka ku ba mu ƴaƴan ku tarbiya kuma kada ku gaji yanda yara yanzu tarbiya ta yi wahala yara suka lalace suka ɗauko ɗabi'an Yahudawa da Nasara la tattabi'unna sanana man kana qablakum shine yanzu muke ciki kar ku ce kun gaji da tarbiya a'a ku dauge ku yi hakuri yanzu yara suna son daukan ɗabi'un Yahudawa yarin ki tana son gyale lokaci ko na'am ima na fara gajiya yarin ki tana son sanya gyale tana son yin fashion tana son yin kaza to kai ki daga kafa ki tsaya akan wannan aqidan ta musulunci cewa dole sai ta dinga shiga irin ta musulunci yawancin ku kuna da sakaci sai ce to yaran zamani ne ai ya muka iya da su mu kyale su a'a wallahi akwai matsala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yaran jikan shi yana karami Hassan ya zo ya ga wani dabino zai dauka ci manzan Allah ya sa ma a baki zai ci manzan Allah ya bige ya ce ai sadaka ba ta halatta ga gidan annabi Muhammad don haka ba mu sani ba wannan dabinon na sadaka ne ko na me za ka dauka ka ci haka tsantsan to haka lokacin bukukuwa a yi bukukuwa na musulunci sai kin yi haƙuri za ki ga wacce da wacce a yanta sun yi an yi event kaza an yi shegantaka kaza an yi wane ne ke ki yi haƙuri yaran ki su yi walima a roƙi Allah albarkan auren shine kawai zaman lafiya amma matukar mu za mu nuna ma Allah mun waye a yi kaza sai Allah sai ya zara albarkan auren sai ya bamu da dabaran mu da wayan mu kuma duk wanda Allah ya bashi da dabaran shi da wayan shi ya tabi yayi hasara ya kadi wallahi ba inda zai kai ko kofar gida ba zai iya fita ba spiritually so da haka sai mun yi hakuri wajen tarbiyyar yara zaki ga kina yi in sun je makanta ko sun fita waje a warware ki sake dorawa ai tayi kuma ana roƙan Allah addu'an da take cikin suratul furqan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama a yawaita yi a dage a dauri a yi hakuri a tarbiyyantar da yara kada a gajiya insha Allah Allah madaukakin sarki zai sa yaran nan su zama hasken idanuwanki zai sa su ji kanki su tausaya miki idan kina so ƴaƴanki su tausaya miki to sai ke a matakin na farko kin tsaya tsayin daka kin sa su kuka in kika sa su kuka suna kanana domin kukan da kika sa su zama mutanen kwarai ke ba ki kuka a lokacin to lokacin da ke kuma zaki zo ki tsufa to insha Allah su ma ba za su ga sun saki kuka ba saboda kin riga kin ba su tarbiya mai kyau tun a mataki na farko ma'ana kina so ki huta to ki tsaya da gaske yanzu ki musu tarbiya in kika tsufa ke za ki huta su kuma su ci gaba da kulawa da ke Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya ba mu dama da ikon yin amfani da abin da muka ji ya nuna mana gaskiya ya ba mu dama ikon binta ya nuna mana ƙarya ya ba mu dama da ikon nisantar ta wa bi hadal qadri kifaya subhanakallahumma wa bihamdika
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. الحمد لله جزاك الله خيرا يا شيخ الله يسعدك بالخير. Muna tsammanin tambayoyi, idan akwai tambayoyi da za a yi wa malam, kofa yana bude, sai a rubuta a aiko waɗanda aka rubuta already. Kamar yadda malam ya maganganu, ina son dan yi tsokaci kamar haka. Galibi lokacin da duk aka tabo abin da ya shafi tarbiya, to galibi nakan dauke shi da muhimmanci matuƙa. Saboda a kullun nakan zauna na yi nazari tare da cewa ni ma ba wani shekararre bane, amma gaskiya nakan zauna na yi nazari sosai tare da lura dangane da irin yadda rayuwa yake gudana a yau na matasa da ƴan mata da yaran yanzu. Sai kaga cewa in ka daga ido nan baya kaɗan, shekaru goma, shekaru sha biyar, ashirin da ya wuce, sai kaga kai da ka tashi ba haka tarbiyya yake ba. Ba kuma komai ya kawo haka ba, saboda ababen da suke ɓata tarbiyya ɗin sun yi yawa. Wanda wannan yake nuna cewa iyaye akwai buƙatar su ƙara ƙaimi da jajircewa da dagewa fiye da yadda suke yi a baya. Saboda yanzu abubuwan da za su lalata tarbiyyar ƴaƴan naku sun yi yawa, kuma ƙara yawa suke yi jama'a. ƴan dirama suna nan, kina naki tarbiyya suna warware tarbiyyar ƴaƴanki. Waya yana nan, kana naka tarbiyya waya, ana nan yara yanzu ba sai sun je ma sun zauna falo sun yi kallo da ku. A cikin uwar ɗanka za ta zauna, a cikin uwar ɗanka zai zauna. Duk abin da yake gani ya gani na lalacewar duniya zai iya gani a ɗakin shi. Shi yasa wani malami yake cewa a makaranta ya sa yara wani lokaci ya tsare su, ya ce wallahi ba yarinyar da za ta fita har sai ta ba da wayanta, kuma sai ta ba da password ɗin wayanta, sai an ga menene suke ajiyewa a ciki. Ya ce kuma duk yarinyar da bata bada ba, wallahi ba za ta bar makarantar ba sai ubanta ya zo, kuma sai ta bada a gaban ubanta. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu na musulunci da suke wa'azi, ya ce wallahi yaran nan da suke islamiyya fa, da su ake Qur'ani ake waye, ya ce abubuwan da ke wayansu abin ya wuce tunani. Wai ba ku da labari kwanan nan wata mace da wani abu na tsiraicin ta ya fita ko a Kano, ko an zo za a yi mata bulala, yar secondary fa a Kano, ɗaliba yar secondary, malami ya zo mata bulala ta sa hannu garin karewa, sai ga jini yana fita a nan ɗinta. Da aka zo aka yi bincike sai aka samu wai ta sanya irin abin nan ne da ake sawa na hana mace ɗaukar ciki, yarinya ƙarama yar secondary school fa, amma ta san ta sa implant wanda zai hana ta ɗaukar ciki. To me haka yake nufi? Da aka zo ana bincike sai ta ce wallahi in dai aka bibi ƴan matan makarantar, ta ce fiye da kashi 80 ko wani adadi mai yawa, ta ce kowa na da shi. Wannan shi ne halin da muke ciki a yau. Wannan yake nuna muku abin ba a magana, wayoyin mutane abin da ke ciki. Wallahi tallahi abin ya wuce duk yadda kuke tsammani. Tarbiyya ƙara lalacewa yake, kuma ba abin alfahari ba ne. Manzo Allah SAW ya gaya mana da mala'ika Jibrilu ya tambaye shi, ya ce akhbirni ani sa'a, me ya ce mishi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, amma bai tsaya nan ba, sai ya ce akhbirni an amaratiha, ko sai ya ce anta liddal amata rabbataha. Daga cikin alamun tashin kiyama shine kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta, ma'ana kenan uwa za ta haifi oganta kenan, ko halin da muke gani a yanzu. Yarinya ce uwarta da ta haife ta, tana fama da aiki, ita tana zaune tana naɗe da ƙafa, in ma akan gado ko kuma akan falo, ko tana falo tana kallo. Wallahi ƴaƴan yanzu ba sa tausayin iyayensu, ƴaƴan yanzu ba sa jin ƙan iyayensu, wanda kuma su iyayensu ba lallai zama haka suka ma'ana su iyayen ba. Tarbiyya ƙara lalacewa yake. Wannan yasa wannan karatu da aka yi yake da matuƙar muhimmanci. Ina so in jawo hankalin iyaye mata kamar haka.
ku ji tsoron Allah, ku daina ma wa ƴaƴanku munanan addu'a yayin da kuka fusata. Addu'an ku yana da tasiri kan abin da kuka haifa. Addu'an ku wa babu sassauci a cikin shi wajen gaggawan karɓa a wajen Allah. Idan uwa ta daga hannu tayi addu'a kan ƴaƴanta, Allah ya kan karɓe shi da gaggawa, musamman addu'an alkhairi. Na sharrin ma ba dan Allah yana jinkirtawa ba, da Allah yana gaggawan karɓa, to da ƴaƴan ku daidaicewan su ya wuce yadda ake tsammani. Ku rinka yawan ma wa ƴaƴan ku addu'a na alkhairi. Akwai wani bawan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari shi a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, yake cewa bawan Allah nan ba abin da ya shahara da shi sai bautan Allah. Juraij shi saboda bautan Allah ma wajen gari ya je ya samu ya gina bukkan shi, ba abin da yake sai sallah da bautan Allah, ya yi karatu ya yi sallah kaza kaza. Mahaifiyar shi ta zo ta same shi yana sallah, yana cikin sallah yana daki, ita kuma ta kwana biyu baiwar Allah ta yi kewan ɗanta bata gan shi ba, ta zo don ta duba shi a wajen gari yanda yake da bukkan shi yana bautan Allah. Ta zo ta buɗi baki ta kira shi yana cikin sallah, ya rasa yadda zai yi. Ya ce, ya rabbi ummi wa salati, uwa ta zan amsawa ko kuma sallan da nake zan ci gaba? Sallan nafila ne shi ko sallan nafila? In ka dube shi da shi da uwa, malamai suka ce idan mahaifiyarka tana kira, mahaifiyarki tana kiranki kina sallan nafila, zaki amsawa kiran mahaifiyarki ne. Kin yi raka'a ɗaya kawai kin taso, zaki kina cikin na biyu, sai kika ji mamanki ta kwarma miki kira, sai ki amsa, sai ki biya mata bukatanta, kuma ki dawo ki ci gaba da sallanki daga yadda kika tsaya. Malamai suka ce sallanki yayi. Ina fata mun gane. Saboda shi amsa kiran mahaifiya ko na mahaifi wajibi ne, shi ko wannan sallan da kike ba azhar bane ko la'asar. Ina fata mun gane. Sallah ce ta nafila. To saboda haka ba yadda za a yi kuma nafila ya kau da farilla. Ina fata mun gane. To a wancan lokaci bawan Allah nan sai shiga cikin ya rasa ya zai yi, ya amsa wa maman shi ko kuma ya karasa sallan da yake, sannan sai ya ji ya amsa kiranta. Da ta yi mai baki uku bata ji ya amsa ba, kuma fa ku ga halin da yake ciki. Saboda haka sai ta yi mishi mummunan addu'a, ta ce, ya Allah kar ka ɗauki rayuwar shi har sai ka haɗa shi da sharrin karuwa. Wannan addu'a da ta yi tana yi ko sai Allah ya karbi addu'anta? Wata rana yana zaune a cikin wannan bukkan nashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ga wata ƴar banza karuwa ta zo ta je wurin da yake bukkan shi, ta yi ta duk yadda za ta yi tana neman ya yi fasikanci da ita yake, ta yi ta yake. Sai ta je ta samu wani mai kiwo, ta ba shi kanta ya yi fasikanci da ita, ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki tana haihuwa, aka ce, ina kika yi ciki, waye miki ciki, waye kaza? Ta ce, da na yi wanka, in na yi wanka ta ina nake yi? Aka ce, hanya. Ta ce, to wa yake zama a wurin, wani ne ya yi? Sai ta kira sunan wannan bawan Allah. Aka zo mutanen gari, dama kun san ustazai sun shiga uku, su kai da ka san mala'iku ne. Allah Allah ake duk abin da malami yake na alheri, ba wannan ake kallo ba. Rana ɗaya ake jira malami ya kuskure, sai a maida wannan kuskure kamar cewa bai taɓa yin wani abu na alheri ba, kuma an manta cewa su ba mala'iku ba ne, ba kuma annabawa ba. Ina fata mun gane. Saboda haka ban Allah ne yana yi mutanen gari, dama in ka zama mutumin kirki sai a tsane ka, galibi mutanen banza. Aka zo, dama ɗan iska ne, ya je ya tsaya, dama wa ya fi sallah, wa ya fi iya kaza kaza. Aka je aka yi ta mai dukan tsiya, aka rusa ɗakin, aka yi kaza. Bawan Allah bai san hawa bai san sauka ba, ya ji duka, an rusa ɗakin, an yi kaza an yi kaza. Sai ce, wai me yake faruwa ne? Aka ce, ga abin da ka yi. Aka ɗauko yaro aka ba shi, ga abin da ka yi. Ya ce, shi? Aka ce, sai alwala. Da ya alwala sai ya ce, a ba shi yaron. Da aka ba shi yaron sai ya ce, umma, kin ga halin da muka shiga, addu'anki ne ya sa mu ciki, sai ki roƙa mana Allah ya fitar da mu. Ta ce, ya Allah ka fitar da shi halin da ya shiga. Da ya yi wannan alwala sai ya tokali cikin yaro, sai ya ce, kai ya gulam, man abuka? Kai yaron nan jariri, waye babanka? Yaron nan sai Allah ya ba shi umarni, yadda ka san annabi Isa ya yi magana, manzo Allah dama ya kawo shi ne a babin yara da suka yi magana suna tsunman goyo. Manzo Allah ya ce, sai Allah ya buɗi bakin wannan jariri, sai ya ce, wannan mai kiwon ne baban shi. Kawai sai ya ci gaba da abin da yake yaro. Suka dawo, dama kai waliyi ne, dama kai bawan Allah wane ne, za mu gina ma gidanka na kaza da kaza. Muhallu shahid, mutanen kirki ma ka gafa uzuri yake da shi ne, yana sallah ya ma rasa wanne zai yi, amma rakuwan yana ɓaci tana addu'a Allah ya gaggawan karɓa.
mahaifiyar limamin Makka. Wata rana nake ji Malam Kabiru Gombe yana bada labari, ba wanda bai san Sudais ba ko? Ina ga kusan kowa in baka je aikin haji ba ma dai kin sha jin labarin Sudais limamin Makka. Aka ce Sudais da kuke gani mahaifiyar shi ta taba kiran liyafa a gidanta ta gayyaci mutane su zo don su yi walima. Ta tanadi abinci mai kyau, ta gama hada dining, ta gama komai, ta je tana tarban baki irin an gama gaisawa da waya a iso zuwa ga tebur a ci abinci. Yaron nan yana yaro kawai da ya zo kan tebur nan da ya samu sai da ya ragaraga da duk abincin da aka tara din nan an gama tanadawa baki kuma sun zo, sai da ya kace-kace da shi ya faffasa na faffasa ya zubar da komai. Baiwar Allah nan aka ce ta fusata fiye da ke dai ki imagine, ke ce kika tara baki danki ya miki wannan, ke dai kin san irin yadda zaki ji. Baiwar Allah nan bata bashi ba, ina fata mun gane. Sai ta zo tana dukan ta dake shi, sai ta ce Allah ya shirya min kai, Allah ya sa ka zama limami a harami. Ta ƙara dukan shi ta sake yin addu'a, Allah ya shiryar mata da shi ya sa ya zama limami a harami. Sheikh Sudais shekaran shi 12 ya haddace Alƙur'ani. Yau ina tunanin tun 1992 shekara 30 kenan yana limanci a harami, kuma shine shugaban limamin Makka. Allah ya karbi don uwar ko bai karba ba? Ya karba a wani hali, ta yi halin fushi saboda yana daga cikin lokacin da ake gaggauta karban addu'a, lokacin da kake tsananin fushi. In kina tsananin fushi ki addu'an alheri, karki mummuna. Allah ta'ala don yana yawan karban addu'an bayi yayin da suke tsananin fushi, musamman in suka yi mawa suka samu a cikin tsananin fushin nan sai suka samu natsuwa da suka yi addu'a na gari. Ina fata mun gane. Duk lokacin da ƴaƴanki suka bata miki rai bai hana ki musu hukunci ba, amma karki musu mummunan addu'a da mummunan fata. Mummunan baki yana tasiri akan ƴaƴa. Ina fata mun gane. Na biyu, akwai wani bawan Allah a zamanin Annabi Musa. Annabi Musa Allah ta'ala ya bashi labarin cewa wani yaro shine makwabcin shi a aljanna. Wani yaro shine makwabcin shi a aljanna. Annabi Musa ya tashi ya fita yana kokari ya gano wai wani yaro ne aka ce shine makwabcin shi nan, sannan me yaron yake yi har aka ce shi zai zama makwabcin shi a cikin aljanna. Ya zo ya samu dama ya haɗu da wannan matashi. Ya duba irin sallan da matashin yake da irin wani abu na ibada, ya ga dai ba wani abu yake extraordinary ba. Normal dai abinda ake dai na normal yake, baya wani a ba yana fila ne ya kwana yana ta sallah ko kaza ba. Ya ce to wai me kake yi wanda ya sa? Akwai abin da aka bani labari a kanka, shine nake so in gano me kake yi ya sa ka samu wannan falala. Ya ce to shi dai yana da mahaifiya, mahaifiyar shi nan shi yake ɗawainiya da ita, ba lafiya, shi zai mata wanka, shi zai canja mata kaya, shi zai bata abinci, shi zai mata komai. Ya ce to duk lokacin da ya zo ya mata wannan wanka, ya canja mata kaya, ya yi kaza, ya kawo abinci, ya bata da sauransu, yakan ji takan yi mishi addu'a. Sai da ce ya Allah ka sa wannan ɗan nawa ya zama makwabcin Musa a aljanna. Ya ce kullum yakan ji maman shi tana wannan addu'a. Ya ce sai dai daga baya da ciwo ya yi tsanani, lokaci ya ja, sai ya zamanto bata yi, in tana ma yi. Ya ce in yi mata hidima yakan ji bakinta yana motsi amma baya jin me take faɗa. Sai ce to ina tabbatar maka Allah ya karɓi addu'ar mahaifiyarka. Ni ne Musa, kuma an gaya min, an nuna min gidanka a aljanna, kana makwabtaka da ni. Allah ya karɓi addu'ar mahaifiyar shi ko bai karɓa ba? Ya karɓa. Biyu kenan. To wannan duka ina kawowa don in nuna muku tasirin da addu'ar iyaye yake akan ƴaƴan da suka haifa. Don haka ina jan hankalinku iyaye mata, duk yadda kuka kai ga tsananin fushi kar ku yi munanan addu'a kan ƴaƴanku. Ina da wata wanda na sani duk abin da ya faru sai ta ce wannan tsinanni, wannan tsinanniya, wannan tsinanni, wannan tsinanniya, aikin kenan kullum na kusa da ni ne sosai. Amma wallahi kusan duk ƴaƴan ba wanda ya zama yana amfananta wani abu. Mata yan dai a gidajen mazajen ba daɗi, banda waɗanda an kore su, banda waɗanda an yi aure na kaza da kaza ba daɗi. Sannan ƴaƴan mazan ba wanda ya mawa kanshi ma wani abin arziki balle kuma ya mawa ita uwan, ga uban baya raye. Wallahu a'alam, watakila wannan abu da take yau ta faɗa ya bi baki. Wannan la'anan ne, wannan tsinan ne, wannan tsinan. Babu magana ne, babu wani addu'a na alkhairi.
To irin waɗannan abubuwa suna da tasiri cikin rayuwar ƴaƴanku. Wani lokaci ku kuke lalata ƴaƴanku da kanku da kanku. Saboda haka ku ji tsoron Allah ku gyara. Allah Ta'ala sai ya kawo muku agaji. Duk yadda ƴaƴanku suka kai ga kauce hanya, ku yi ƙoƙari ku yawaita yi musu addu'a. Addu'a yana tasiri, musamman addu'ar iyaye, baya faduwa banza akan ƴaƴansu. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Ina son jawo hankalinmu. Mata, iyaye mata, kada ku rinƙa raba ƴaƴa da iyayensu maza. Saboda gatan ƴaƴaye maza da matan nan su ne iyayensu maza inda ku gaba ɗaya. Ba a canja uba. Shi yasa mu a musulunci ko da ubanka sunan shi itace. Sai Allah ya nufe ka kai ma da sunanka gatari, babanka itace. Gatari ba, gatari itace kenan ko? Ko itace gatari. Sai yau Allah ya nufe ka da musulunta sai aka sa maka Abdullahi daga gatari. To idan aka zo ba za a canja maka suna da a rinka ce maka Abdullahi Musa ba. Sai dai a ce maka Abdullahi itace. Ina fata mun gane. Saboda kai yanzu kai ne za a canja suna, amma babanka ba za a canja mishi suna ba. Kuma har abada ba za ka yi amfani da sunan wani ba da ubanka za ka yi. Saboda da uba ake ado. Ina fata mun gane. Akwai sahabi da ya girma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawa aka tsince shi ya tashi a gidan manzon Allah. Saboda ba a san shi ba da yadda aka ɗauke shi ɗan cikin gida. Sai ya zamanto ana kiran shi Zaid bin Muhammad. Zaid ɗan Muhammad, Zaid ɗan Muhammad. Amma Allah bai bari ba. Sai da Allah ya saukar da aya. Ya ce, Udu'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu 'indallah. Kowa a kira shi da sunan baban shi shine abin da ya fi soyuwa a wurin Allah. Abin da Allah yake so kenan. Kowa a yi mishi ado da sunan baban shi. Ina fata mun gane. Allah ya ce in ba ku san iyayensu ba, babansu ba, ba ƴan uwanku ne a addini. Dole sai an kira mutum da sunan baban shi ne, sai a kira shi da sunan shi kawai. In ba a san sunan baban ba, to kira shi da gayan sunan shi. Amma kar ku alakanta ɗan wani da wani, ku dinga kiran shi da sunan wani bayan baban shi na nan, saboda baban bai da shi, ko saboda mijinki na yanzu shi ne ya ɗawainiya da shi, sai ki je ki sa sunan mijinki da sunan yaronki, bayan kuma uban shi yana raye, ko ya mutu ne sunan uban shi zai amfani da shi. Ina fata mun gane. Ina jan hankalin iyaye mata ne, saboda galibi idan aka samu saɓani tsakanin uba da uwa, ko ya kai ga an rabu, ko kuma ya kai ga yanzu watakila uban ɗin ya mata wasu abubuwa da rashin kyautatawa, ‘ya’yanta in suka kawo ƙarfi, ita kuma sai ka ga ta haɗe wa uban kai da ita da ‘ya’yan, sai ya zamanto sun mai da uban ɗin banza. Annabi sallallahu alaihi ya ce uba shi ne ƙofa ta tsakiya na aljanna, shi ne ƙofan tsakiya na aljanna. Ya rage maka in ka ga dama ka yadda makullin ƙofar, in ka ga dama ka riƙe shi. Ma'ana idan babu makulli ta ina za a shiga ɗakin da yake rufe. Zai yiwu, ma'ana kenan uba shi ne ƙofar shiga aljanna na tsakiya. In ka ga dama ka riƙe makullin don ka samu damar shiga, ma'ana ka kula da uban ka yi mishi biyayya don ka shiga. In ko ka ga dama ka yasar, ya rage maka, za mu ga yadda za ka yi ka shiga. Wannan duk matsayi da aka ce na uba. Ku dai kun sani manzon Allah ya ce uwa, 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 sannan ya ce uba. Wannan yake nuna ma duk wani matsayi da za a kira na uba, to ya nuna uwa tana da ninki uku. So a daidai lokacin da ake so ki ma mahaifiyarki biyayya, ki sani kuma ubanki shi ma dole ki mishi biyayya. Kar ku rinka haɗa kai da ƴaƴanku maza kuna cutar da iyayensu maza. ƴaƴanku maza da mata kuna cutar da iyayensu maza. Wannan ba taimakonsu kuka yi ba. Domin ba ta sanadiyanki kaɗai za su shiga aljanna ba, har ta sanadiyan uban. Da za su yi miki biyayya su tozarta mahaifinsu, sai Allah ya shigar da ke ɗin da su ɗin wuta, kuma Allah Ta'ala ya saka wa mahaifin a kan abin da kuka yi mishi. Saboda haka don kin samu matsala da uban ƴaƴa, ba shi yake nuna cewa dole ƴaƴan ma su samu matsala da babansu ba. Ina fata mun gane. Matsalarki da babansu daban, matsalar ƴaƴanki da babansu daban. Kullum idan kuka samu matsala, kar ku bari abin da yake tsakaninku ku iyaye ya zamanto ya shiga, ya shafi ƴaƴa, ta yadda za ku sanya haddasa gaba tsakanin ƴaƴa da mahaifinsu, ko kuma mahaifi ya sanya gaba tsakanin ƴaƴa da mahaifiyarsu. Allah Ta'ala ya datar da mu. Sannan kuma lokacin wa'azi, na so in yi magana kamin nan akan ɗan matan yau. Ku ji tsoron Allah. Allah Ta'ala ya nuna cewa ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daraja da martaba da uwa take da shi tana da martaba uku akan uba. Ina fata mun gane. Uwa tana da martaba uku akan uba. Wani sahabi a hadisin Abu Huraira
yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya Rasulullah ina fata mun gane waye tafi cancantan samun kulana manzo Allah sai yace mahaifiyarka yace bayan mahaifiya ta fa yace mahaifiya yace bayan ita fa yace mahaifiya yace bayan ita fa yace sannan babanka ma'ana duk yadda ake so ka kyautata wa iyayenka uwa da uba to an fi so ka fifita kyautatawa ga uwa sannan sai ka kyautata wa mahaifi amma ba shi yake nuna kuma a fifita daya a bar dayan ba a gefe guda ba tare da shi ma an bashi kulawa da ya dace ba ayya mata ku ji tsoron Allah okay ba har yanzu ba mu ga ko tambaya daya an aiko ba alaman babu tambaya kenan karatun mallam yayi babu tambaya to Allah ya saka da alkhairi in akwai dai aiko don mallam yana so zai tafi yana da wani engagements a wani wuri daga karshe lokacin wa'azi an ce daga cikin dalilan da yasa ba a samu adadin ku masu yawa wala Allah yana da alaka da lokaci da ake gabatar da wa'azi wasu suka ce akwai makarantu na safi da suke halarta tare da cewa suna so su zo wannan wa'azi amma kuma ya zo didi da lokacin makaranta shi yasa wasu suka ce ba sa samun du'a to yanzu muna so mu ji shawara daga gare ku kuna buƙatar mu canja lokaci don a rinka samun adadi fiye da haka dan ina tuna ran da aka yi wa'azin farko mun samu adadin mata sama da 100 waɗanda suka halarci wannan amma tun diga nan kuma adadin raguwa yake kuma an nuna an ji daɗin karatun sosai